Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, kai mana share, kai mana liking domin samun shirye-shiryenmu akan Crypto Signals. Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. So kamar yadda kuka sani, duk wani abin da muka gwada ko da tsoho ne ko da sabo ne, muka tabbatar da zai kawo wuta yana da matuƙar muhimmanci. So muna ƙoƙari mu yi sharing knowledge ga 'yan uwa da abokan arziki. So yau ma na zo da wani wallet mai suna Kucoin. Wannan wallet mai suna Kucoin ɗin yana da matuƙar kyau gaskiya. Kun gan shi ga shi nan. Bari mu shiga cikinsa. Bismillah. So kun ga kamar yadda yake haka, yana nan kamar Binance ne. So gaskiya yana da matuƙar kyau shi ma. So na kai almost kusan 6 months ina amfani da shi. Kuma gaskiya alheran da nake samu a cikinsa ba na iya cewa na samu a Binance ba. Don gaskiya tun da na fara aiki da shi na samu alheri da yawa, kasancewar ba na Najeriya ba ne, na China ne. So gaskiya ya ba ni kuɗaɗe sosai. In na ce sosai ina nufin sosai. Kamar yadda kuke gani ga cikinsa yadda yake, in ka gani za ka ga kamar Binance ne amma ba Binance ba ne. Yana da naira, yana da dollar, duk wani ƙasa da ka sani akwai currency-sa a ciki. Za ka iya canja shi. In ma kai ɗan Najeriya ne, za ka iya canja currency-ka ya dawo naira. So wannan Kucoin ɗin gaskiya in trading kake so ka yi, so zan shawarce mu sa ko da wani abin da bai taka kara ba ne a ciki, ko da kaɗan, wanda bai wuce dala 10, dala 20, dala 500, dala 100 ba, kaza za ka iya sawa a ciki. Sannan gaskiya profit nashi ba kamar Binance ba ne. Sannan shi ma yana da P2P kamar yadda kuka sani. Ga shi nan. Nan gurin shi ne gurin P2P nashi. Idan ka shiga ciki zai nuna maka inda za ka, in dai ka san ma Binance ma wannan ma to kamar sa yake. So misali kamar mu ce mun shiga ciki, kamar yadda yake ma ni ma jiya na yi P2P a ciki, shekaran jiya kai. Na saya USDT da bai wuce na 5,000 ba. So a maganar da nake yanzu haka ya tafi kusan 9,000. So gaskiya ana samun matuƙa a ciki wallahi. Idan kana da buƙata za ka ji description na wannan bidiyo. Akwai link na downloading ɗinsa, original link na downloading ɗin wannan Kucoin ɗin a description. Sai ka yi downloading. So if you need this wallet, so you should go under description of this video. There's a link, original link of this app, and you can click on it and download it to your phone and register it. So wannan wallet ɗin yana da matuƙar kyau gaskiya. Sannan za ka iya amfani da shi ba tare da ma ka yi verifying ba. So amma ka yi verifying ne is better. So kamar yadda kuka gani ga shi nan, yanayin tsarin P2P nashi da komai da komai kun gan shi. Sannan idan ba ka buƙatar naira, za ka iya canja nan ya koma kan USDT kan currency da kake buƙata. In kuma naira ne kai, sai ka bar shi a naira. So abu na gaba da za mu ji shi ne, bari mu je gandun trading. So bari mu koma baya. Bari mu shiga nan. So mun shiga, kun gani ga nan user na tana kai already. Kun ganta. So abu na gaba da za mu yi shi ne, ga nan asset naka, ga home, market, trade da future. So bari mu shiga trade. Idan kun lura za ku ga gashi nan na sa trade. Na riga na sa trade. Gashi wadda na saita. Idan ya je wannan amount ɗin ya sayar min 0.446486. Kamar yadda kuka sani, yanzu gashi nan yana 0.005832. So idan ya kai wannan amount da yake ƙasan nan wannan, so zai sayar min. So abu na gaba shi ne, muka shigo nan asset, za ku ga gashi nan kamar yadda na gaya muku shekaran jiya na yi P2P na 5,000 a ciki. So yanzu gashi nan abin da nake da shi 8,686. So gaskiya yana da matuƙar kyau, kuma wallahi riban da za ka samu a ciki in dai za ka mai da hankali
wallahi in ka sa 10,000 a kwana 3 za ka iya samun 20,000 idan ka mai da hankali. Ba wai hakan yana nufin cewa kuɗinka ba zai sauka a ciki ba. Kuɗi zai iya sauka a ciki kuma kuɗi zai iya tashi a ciki. So bari mu dawo home. In muka dawo home, bari mu shiga nan. Muka shiga nan, so in ka tashi verifying, ga shi nan inda za ka yi verifying identity ɗin nan. Za ka shiga identity. Kamar yadda kuka gani ni ma ban yi ma upload, na yi uploading ɗin ma sun yi min fail amma har yanzu ban ma ƙara ba. So amma shi ba shi da matsala, yana aiki a haka. So nan za ka yi uploading na document front naka nan, wato document back, wato ID card kenan, back and front. Sai nan gurin za ka riƙe wato ID card naka a hannunka da wani ɗan guntun takarda wanda za ka rubuta date da kuma ID naka na wannan Kucoin ɗin. Sai wato wani ya ɗauki hotonka half body. Bayan ka gama kenan, za ka zo nan ka ce verify. Bayan ka gama verify kenan za ka koma wallet naka sai ka zo nan ka yi back. So bayan ka yi back shi kenan ina tunanin ka gama komai da komai sai ka duba me ya kamata ka yi. Trading za ka yi ko holding dai gasu nan. Sannan suna da coins masu kyau. Sannan coins nasu suna tashi sosai kuma suna sauka sosai. Kamar yadda kuka sani har plus 100 har plus 2000 yana yi. So kun ga yadda wato Kucoin take. Ga duk mai buƙata zai ji description na wannan bidiyo akwai link wato na wannan wallet ɗin ya yi downloading a wayarsa. Sannan wato ya yi trading ya kuma samu riba. Sannan ya yi min comment a ƙasan wannan bidiyo. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe a ko da yaushe. Liking ya zama kamar ruwan shanku a ko da yaushe. Ku yi min liking sannan ku yi min share a duk wani group na crypto da sauransu. Na gode ku kasance tare da ni a ko da yaushe. Thank you.